To ke coach ba bayanin da zaka yi mai yaranka? Kai fa dogon mai takwasara ba bayanin komai. Abinda nake fata ne wannan wasa dai Allah ya ba mu nasara ga wannan wasa da mu ta. Ashiru dukan mu gaba daya mu. Sai babba da yaro ko Allah ya ba shi ta. Allah ya dora mu wannan suka bunta ta hadu da. Amin. Auta me labari me bayanin ka. Amin. Bahago, kai me bayanin ka? To, a yadda muka zo dai wannan wasa muna fata kowa cikin mu nan ya koma da gol. Allah ya ba mu sa'a. To Allah ya taimaka, Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Kai fa Bahago. Allah ya ba mu sa'a. Amin. Coach, ba wani ƙarin bayani? Ba wani ƙarin bayani, ni dai ina roƙon Allah ya ba ni sa'a. To kai fa. Yadda muka shigo cikin sa'a, Allah ya sa mu ta cikin sa'a. Muna fatan masoyan mu su tsaya mu na zuwa. Ta. Mun gode yan uwa da abokan arziki mu saurare mu. A yi shi lafiya, gama lafiya. To Allah ya sa.